zalunci yayi yawa ba ta yadda za a yi a wannan ko yanzu ya ma kake ganin zami ne Oga nake gaya ma ni fa gaskiya zabin nan ya ishe ni. kai ba abin ka je kai sata ba a kama ka ci mugun duka Ka samu mun fita. Allah gaban nan da zamu ko me muka samu mu yi. gaskiya ne kawai mu je kawai mu sata kawai duk abin da ya faru ma wai can me ake yi ne nake ganin dandazon mutane Oga ai kamar dambe ake. wallahi dan ba ake yi Mu je gurin mu karasa ko da rabo a rasa wanda zai yi da wannan bola ya gagara a wannan filin wasa idan kuma da wanda zai tashi ya fito yanayin shirin babu ne an sa ba 10,000 fa 10,000 aka sa idan da ya yi yi wasa za mu yi ina da shagon ganduje za a yi shagon ganduje da igola oga za ka iya Allah Oga kato ne wallahi. fankan ba ta gili Allah ko in muka ci 10,000 fa yaushe rabo wallahi zazu. zami Wallahi. zuwa ɗaya za ka wancan ƙasa Zuwa ɗaya zan mai kakka da ka ba hannu wannan ba ne kakka da 10,000 mun zuwa ɗaya wallah a wannan wasa da za a yi na 10,000 da igola da shagon gandujiya Yeah.